maganin girman gaba da ƙarin ƙarfin namiji. Yadda za a magance matsalar inzali da wuri shine ta hanyar amfani da maganin gargajiya na asali wanda babu ƙwaya a cikinsa domin samun ingantaccen kuzari na har abada. Wannan hanya za ta magance maka matsalar raunin gaba, saurin inzali da mara ta hanyar amfani da citta mai kogo da namijin goro. Yadda za a haɗa shi shine idan aka samu namijin goro sai a busar da shi, sannan a samu 'ya'yan citta mai kogo a haɗa a dake sosai. Za ka iya zubawa a cikin zuma ka riƙa sha cokali ɗaya sau 2 a rana. Za kuma ka iya sha a cikin nono ko madara ta ruwa cikin cokali sau 2 a rana. Za a yi amfani da shi tsawon sati 2, amma kafin ka fara ganin aikinsa sai ka yi kamar tsawon kwana 3 kana sha, domin yana bin jiki ne. Abin sadaka a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan a yi like a yi share don wasu ma su amfana da fa'idar insha Allah. Alhassan likitan babban magani ya zo muku da taimakon babban magani. Likitan jiki ne na dukkan sashin jiki, da taimako na Allah a samu saukin jiki. Kowace damuwa ku zo gun mai magani. Al-Ikhlas cibiyar duk